Oga komanda. Komanda na ka mun samu nasarar kama ɗaya daga cikin su. Okay komanda to ba damuwa. Ku dai maga ku Allah ba hali na Allah aka samu talauci ne. Okay sir. Thank you sir. Okay sir. Ya zaka bar shi haka ba za ka bashi punishment ba. Okay. Move. Okay, Come on now. No be small one. Carry that big one. Kai yau sai ka je prison. Ba wani. Yau din sai ka je prison. Don't mind these people. Allah ƙara maka. Ai yau sai ka je prison. Ara ku rika kawo mana sunan kai dade. Duk sun san da mu. Yau sai ka je prison ba wani. Yau ai sai ya je prison. Ƙara ma matsayi ran kai. Kar ka damu. Ran kai dade. Ya yadda ran kai dade. Ya yadda ran kai dade. Ya yadda. Kai dade ku kace. Gaskiya kuna kokari ku kace ai ran kai da abinda kuke kuna kokari wannan abun ya Allah abun nan karama a rika kashe shi maganin su kenan irin an tan an nan ita ka addabi unguwan mu irin karama a rika kashe shi Gai dai nake ji. Dari yake ji kaji. Ba ka da gona. kace shi Ito ga karin jika. buga yana nan Okay. Kula da shi fa. yana nan kakka ne Ka kula da shi fa. Ka kula. Ya gudu. Sorry sir. Oh my God. Askani. Oh my God. Sorry sir. Na komanda ya ce mana mu zo mu kama shi amanin shi. Sorry sir. Ba ni fon din nan. Hello komanda. Osa. Wallahi mun yi rashin mutunan nan wallahi ya samu ya gudu. Abeg oga, abeg. Sorry oga. Okay oga, barawa ya bane ya ba matsala ya. Okay, don't worry. Thank you, God. Thank you. Bari ma in ne dan rage ta. Na san ai ga na tunda sa kama shi sun kake. Kai daɗe? A ran kai daɗe, ai ƙwara da ka gudu. Gudu a kai, ran kai daɗe. Ai ma duk ɓarayin kajin ne, duk jone ce a ran. Ai ma duk ɓarayin kajin ne, ai duk jone ce ran kai daɗe.